Allah har abada ya mutu ya waya ko kuma ya ɗau kamfanka wani kayan. Mutuƙar Allah ya sa an yi dace gurin da ya taka akwai ƙasa a gurin kaga sawunsa. Ɗebi sawun, karanta ƙaf wal ƙur'anil majid ƙafa 9 kana tofawa a sawun. Da ka gama tofawa, samu wani tsumma, zuba ƙasar sawun nasa a ciki, ƙulle ta. Idan Allah ya sa da mai allura a kusa da kai ko wata ƙaya ko wani abu dai mai tsini, ɗauko soka a cikin wannan tsumma. Wallahi Allah, in har baka zare ba, wallahi tallahi ya kama jiya kenan sai ya mutu. Mutuwa zai babu inda zai je, ka gama da shi. Amma in ka yi imani ka tausaya mar, sai ka zare allurar, amma ba zai ƙara lafiya ba har sai ya dawo ma da kayanka. In ko ba a gari ba ne ka tafi, Allah har abada ya mutu ya gama. Wannan saboda wannan gari namu ɓarayi sun yi yawa, a ƙwace ma waya, a zare ma wuƙa, wai a ƙwace maka waya, yanzu sai mutum ya ɓace ko kuma mutum kawai ya zo ya ɗauke ma kayanka saboda rashin imani. To wannan abin da za ka aikata ma kenan. In dai Allah ya magam da katar kaga sawun da ya taka, to ɗebi sawun, ƙaf wal ƙur'anil majid ƙafa 9 za ka tofa a kan ƙasar sawun. Idan ka tofa ƙafa 9 a kan ƙasar sawun, ɗauki tsumma, ɗaure shi ta maukaci, na ɗaure wannan ɓarawo, nemi allura, soka a jikinsa cikin ƙasar ta nutse, zungureriyar allurar nan, kar ka tausaya wa ɓarawo. Allah insha Allahu rabbi, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda ba zai je ko ina ba, sai Allah ya ɗora masa wata masifa.